Gimba Production. Na furta mai wa uwa yayi waɗanta a dade na harshe na furta in wake zahara ubinta sokar habibi abun so sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so zubo salati ilahi a gare shi abdul ilahi sa alihin nurillahi a sahabihin saifullahi su sun kaso da hamahi mugun musun zama abun so ya shehu tijjani fardu aljiyali bambarinku barhama in yasmuradu ko dan kadan bambarinku ya shakaru na muradi hadari na faila abun so sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so salama a fadar kinana kimin iso gunki umma waken ki ne zan yi nana ga zuciya babu himma kuni beni in yi ta nana nafsin a wanke da soso don ku da an zo gare ku an samu dukkan muradu kowa da ya zo da koko a gare ku zai yi da sako to gane na zo gare ku ni ma a yarjan abun so sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so gaishe da ke nai azima masumi ya ma'aluma sokar jikin shugaba ma ya kirawo da umma na baki kaina da umma dan ni fake dai nake so don kufa Allah yake yi ko mamaye in ana yi an yi shi ne dan zakiya masumiya madaniya ni dai ina son ki zara ko da kwani banda mai so sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so mata gurin ali zaki haidar mayaki sadauki nokilliyar rabbu sarki dodon su kai ne hayaki yaro da ka hangi zaki to dole ne ma ka buya koko a turo da sako taho mu gaishe da nana sannin ki barka da rana ƙaunar ki ta raya raina ban gane ko wanki nana so ne yana she jikina madahuri ni dai muradi na kasanta kullum cikin so sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so mu ne fagatan mu kaunu daga insa har ma da jinnu ya rabbu na ɗaga hannu sanya na zan majanunu a fagen yabon ƙura'ainu zara utaska a bar su sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so ni so nake na yabanki ko zuciya ta ji sauki in na kure duka sinkin sai zuciya ta yi siluki harshen ganau babu taki begen ku Allah yake yi ni dai azima abun so Hassan wal Husaini cuta ta so ta rike ni ta cinye daman da hauni ke ce kadai magani na ni dai ina son kinana in kin kirawo ni zan zo sai na yi wanka da soso sai ya dana nazara ya yar gidan shugabana masumi ya gamu mun zo ya umma yi mana da shan so har na ji dadi a raina ga
komai da ya zo jikinta to dole ne ma ya yi kyau sannan ya zamto abin so. Ku ne kuke bawa kowa, rahama ku ne ke rabawa, ceton kuna kewayawa, duk masu girma da baiwa, in ga kuto babu kowa, ku ne jinin Hashimawa, sannan abin so ga mai so. Sayyada na Zara, ya yar gidan shugabana, masumiya ga mu mun zo, ya umma ai mana da shan so. Ke ce fa hannun ilahu, sannan jinin misbahu, a mace ya tayar da ruhu, Amadu abin san ilahu, kai ne jakadan ilahu, kai ne kake juya komai, mai san kashi dai nake so. Sayyada na Zara, ya yar gidan shugabana, masumiya ga mu mun zo, ya umma ai mana da shan so. Rahmani ya rabbu Allah, Allah a dauke jalala, sannan a karo jamala, duk masu sanna na jumla, a kula su karsi yi kwalla, domin isassa batula, mai san ta shi dai nake so. Yana na gama da hinki, roko nake yi gare ki, kimin su tamfin yabanki, in nai yaban sa a jiki, zuciya jiki si yabanki, sannan a buɗe ni baki, har ma jiki yayi tana so. Sayyada na Zara, ya yar gidan shugabana, masumiya ga mu mun zo, ya umma ai mana da shan so. In za na huta batula, a yabo ba zan dakata ba, ilimi garan yayi garanti, ga nafsu ba yar kaɗan ba, to izini za ku yi mun, ɗebe ku ba ɗan kaɗan ba, ku dai na kewa da kwanso. Sayyada na Zara, ya yar gidan shugabana, masumiya ga mu mun zo, ya umma ai mana da shan so. Sunan mawaƙin kinana, madahurin Rabi'u nana, autan gidan Shak Haruna, madari na Faila ubana, shine yake bani caji a fagen yaban